barkanku da zuwa wannan channel tamu mai albarka mai suna Hikima Hausa TV. Wannan muna subscribing da kuma alamar kararrawa da kuma alamar like, ku share da comment domin shi ke bamu damar kawo muku sababbin shirye-shirye. Ta ga Ali zakin fama nan dai jagoran tahiya. Mazaje ga sunan wanda za a kai birnin Cote d'Ivoire. Da ado ga hinan goga. A'a ni dole a daukan to wallahi mutane ku shirya ma lahira tun da hun ga gete irin wanda ni gani nan wallahi a shirya ma lahira in ga ta lalace inda ba a dumi sai wanda an kai da kai to kun san Allah ya ce in kuna buwaje an ce ku aje azumi waɗanda sun ka aje babu lahi da waɗanda sun ka ɗauka duka babu lahi haka doka Allah ta ce dalilin haka a Ali boda gashi abinda duk a kokari yayi Allah ya saka mai da alheri wagga Ali zakin fama Ali zakin fama wanga shine chairman a Fulawo na yan kokowa ba garan na turo su saba yan magana amma in gaya muku yara ɗiya na ku biɗi kuɗi yanzu can wurin hito a wata ɗan fartuga hitan tsohi sun ga game huska wadda kasan masu hukun kabari wai a ce kuɗi na suka wa billahi lazi ko da aliyansa hannu aljihu sai na ji ya bushe da dariya ce abin ga ikon na mina na da turanci ago kai ago ya ce go na ce aiki ya lalace ya ce kudi na rantse da Allah wallahi mutane ku biɗi kudi Murtala Audu kai ma ba azumi ka kai ko? Haka ne to. Ba ganin waɗanda sun ka aje azumi kai nura ga na da suna kuskus saboda kohin nan na suka san su canye kana abu. Allah ba mishi wayo. Allah ya tana da rabo sai su ci. In Allah ta ba rabo ba su rabo su ci. Yunwa ba ta dan rage. Ba azumi idan Allah ya sa mutum bai da rabo. Duk ƙarfin ka Allah aikin banza. Gaskiya na. Kuma duk wahala ka in Allah sa kana da rabo kai ne mai rabo. Gaskiya na. Haka Allah ya sa mu lafiya mu kare lafiya. Haka nan na. Shi muke fata. To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.